daɗi soya lamuni da ke kin kamince kin zama ni na zama ke na saka kyarai zuciya da na yarda da ke ashe burin ki sana Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa da abokan arziki da masoya maza da mata, kamar kullum sunana dai Ismail M Umar kamar yadda kuka sani. Wannan wata sabuwa ce amma ba a cewa komai sai wanda ya ci. Na gode.